Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Rundunar sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da na garin na kowa na yi wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi da wannan shekara da ta zo ƙarshe ta 2021 a cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. A farkon wannan shekara akwai barazana da muka fuskanta da dama wanda a ƙananan hukumomi guda takwas da suke cikin birnin Kano mun fuskanci barazana ta yankwacen waya, faɗan daba da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Haka zalika ƙananan hukumomi guda 17 da suke kan iyaka iyakoki da jihar Kaduna, jihar Katsina, jihar Jigawa, jihar Bauchi, wato akwai barazana ta 'yan fashi da makami da kuma masu garkuwa da mutane. Haka zalika a ƙananan hukumomi guda 19 wanda su ba a cikin birni ba, ba kuma akan iyaka ba, mun samu wato barazana ta faɗace-faɗace na cikin gida, abin da ake cewa domestic violence, tsakanin miji da mata, kishiya da kishiya, sannan kuma da ƙananan sace-sace. Biyo bayan umarnin babban Inspector General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alƙali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, wato umarni na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, rundunar sandan jihar Kano ta yi duba na irin waɗannan wato barazana a farkon shekara wanda ta ɗauko matakai na ganin cewa da yardar Allah an haɗa kai da al'umma an yi maganin waɗannan barazana. Wannan matakai su ne: na farko, aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin jami'an 'yan sanda tare da al'umma baki ɗaya, abin da ake cewa community policing. Haka zalika wannan tsari da muke kansa wato na Operation Pop Ada, wato na kankace kwabo, wanda shi ya zauni ne wato akan amsa kira na gaggawa duk inda aka ga wani yunkuri na aikata laifuka, wato shi ma an asasa shi. Sannan kuma muna ƙara faɗaɗa sintiri da kuma neman bayanan sirri, haka zalika da yunkurin yin aiki bisa ƙa'ida kamar yadda doka ta tanada. Sannan kuma an haɗa wato kyakkyawar alaƙa tsakanin jami'an 'yan sanda da sauran wato jami'o'i da hukumomi na tsaro da suke wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Alhamdulillahi, daga 1 ga watan 1 na wannan shekara ta 2021 zuwa 31 ga watan 12 na wannan shekara, wato an samu ƙorafe-ƙorafe da kuma nasarori da dama. Mun samu a manyan laifuka da aka aikata a wannan shekara kamar haka: mun samu wato ƙorafi na kisan kai guda 29 wanda aka kashe mutane 31. Mun gurfanar da wato mutane 32 da zargi na kisan kai a gaban kotu maza, sannan kuma da mutane 12 mata. Kes ɗin faɗe, mun samu ƙorafe-ƙorafe guda 71 na faɗe, wanda a cikin wannan ƙorafe-ƙorafe mun kama masu laifi guda 84 wanda gaba ɗaya mun gurfanar da su a gaban kotu. Haka zalika masu ɗabi'a ta neman maza, mun samu ƙorafe-ƙorafe guda 24 wanda mun kama maza 28 wanda muka gurfanar da su a gaban kotu a bisa waɗannan zargi. Sannan garkuwa da mutane, daga watan 1 zuwa watan 12 mun samu ƙorafe-ƙorafe guda 16. A cikin wannan ƙorafe-ƙorafe guda 16, wato mun gurfanar da maza mutum 120 a gaban kotu da mata mutum 5, wanda a ɗaya daga cikin wato kes ɗin ma mun samu nasarar kama mutane 19 tun daga waɗanda suka yi garkuwa da sauran wanda suka taimaka wajen yin wannan garkuwa. Fashi da makami, mun samu ƙorafe-ƙorafe a wannan shekara guda 23, wanda a wannan 23 mun kama kuma 'yan fashi da makami mutane 237. To a taƙaice nasarorin su ne kamar haka: mun kama 'yan Boko Haram mutane 2, mun kama 'yan fashi da makami mutum 237, mun kama masu garkuwa da mutane mutum 125, mun kama 'yan damfara mutum 89, sannan kuma dilolin ƙwaya mutum 158, mun kama ɓarayin motoci guda 75, ɓarayin adadin sau guda 49, ɓarayin babura guda 10. Haka zalika ɓarayin shanu mun sami guda 35, sannan kuma mun samu mutane 1,576 wato 'yan daba, mafi yawanci masu fitowa suna ƙwace akan titunan jihar Kano.
mun kubutar da mutane 39 wanda aka yi garkuwa da su, mutum 8 wanda aka yi yunkurin safarar su daga nan jihar Kano zuwa wasu kasashen. Haka zalika kuma mun kubutar da mutane 47 wanda aka kulle su a gidan mari babu gaira babu dalili, sannan kuma da mutane 2 wanda iyayensu suka kulle su da wata manufa ta daban, suma mun kubutar da su. Sannan mun samu nasarori wajen kama makamai da sauran kayayyaki da dama. Bindigogi mun samu guda 75 a ciki, har da bindigan nan mai suna machine gun SMG mun samu guda 1, bindigan nan kirar AK-49 guda 1, AK-47 guda 7, Type 06 guda 1, pistol karama guda 8, pop action guda 1, wato kuma bindiga kiranmu na gida guda 54, sannan kuma sai irin toy gun din nan wanda ba bindiga bace ake amfani da ita wajen fashi, mun samu guda 2 da alburusai da harsashai da dama. Mun samu motocin sata guda 125, mun samu adai sau guda 94, babura guda 53, kekuna guda 3, shanu guda 52, tumakai guda 9, wukake a wajen yan daba guda 674, gorori guda 73, kwayar tramol wanda ake sha ake buguwa wato paket 1042 wanda kudin ta kai miliyan 29,754. Mun samu wato katan din kwaya mara kyau ta kimanin wato katan 14 wanda kudin ta kai miliyan 2,400. Mun samu tabar wiwi buhunhuna guda 50 da sinki-sinkin nan mai kamar sinkin biredi guda 546 wanda kudin su gaba daya ya kai kimanin miliyan 22,261. Mun samu wato jakankuna ko kuma in ce buhunhuna na kodin guda 4 da kuma wato na sholisho guda 74. Mun samu kwayan nan exol waje suke cewa wai in an sha ana ganin aljanu guda paket 1,747 wanda kudin ta ya kai kimanin miliyan 51,045. Mun samu madarar sukur dai guda 483. Mun samu kwayan nan wacce ake sha ake buguwa ta diazepam wato paket 385. Haka zalika mun samu kwayan nan tarafanol wato paket 140, sannan kuma da kwalaban kodin guda 150, sannan mun samu ATM guda 22, air conditioner na sata guda 5, sannan kuma da irin sim card na waya guda 1,718. Mun samu jarkokin mai wato jarkoki 32, mun samu wato irin bomb din nan da ake hadawa na ƙarya guda 4, mun samu computer laptop guda 4, solar panel guda 2, sannan kuma mun samu wato wata madara wanda ta riga ta lalace an fito a sai da ita wato kimanin katan 144. Alhamdulillah, wannan sabuwar shekara take zuwa ta 2022, mun shirya tsaf domin tabbatar da tsaro a jihar Kano. Waɗannan dabarun aiki da muka biyo tabbas ana samun nasarori, kuma za mu tsaya a kansu tare da ƙara faɗaɗa sintiri a cikin gari, sannan kuma aiki kafaɗa da kafaɗa da al'umma za a ƙara buɗa shi lungu da saƙo na jihar Kano, sannan kuma za a amfani da al'umma wajen ganin cewa an ci gaba da wayar da kan al'umma domin su san hayya da kuma harkoki na tsaro ta yadda za a yi maganin duk wata wato barazana ta tsaro da ta taso. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ilu Sha'ibu Duka FSI yana miƙa godiya wato ga gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da sauran duka jami'an tsaro da 'yan jarida da wato shugabanni da membobi na PCRC da civil society da muke da su, da civil liberty organization da muke da su, da 'yan constabulary da 'yan vigilante da 'yan committee da 'yan muhaɗu mu gyara da duka sauran al'umma wanda suke taimakawa da tabbatar da tsaro a jihar Kano. Muna godiya da addu'arku da gudunmawa da kuke bamu da taimako da kuke bamu da kuma haɗin kai da kuke bamu. A wannan lokaci, a wannan ƙarshen shekara, an samu raguwar laifuka, sannan kuma ana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Rundunar sandan jihar Kano ba za ta tsaya a haka ba, za ta ci gaba da zage dantse don ganin tabbatar da ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Idan akwai wani hanzari
ko motsi ko ana neman taimako na gaggawa za iya kira mu a waɗannan lambobin waya kamar haka akwai 0803217754 sai 0812382575 sai 0807609271 ko kuma wato a shiga ta internet ta wannan application din mai suna NPF Rescue Me wanda za a iya samun sa wato a Play Store akan waya. Mu ne wa al'umma jihar Kano fatan alkari da fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kai mu wannan sabuwar shekara ta 2022 lafiya, kuma Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Allah ya sa shekara mai zuwa tafi wannan zaman lafiya wato da kwanciyar hankali a wannan jiha da ma ƙasa baki daya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mai sanarwa DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI.